zabi daga Allah, zabi daga Allah, nadi daga Allah, nadi daga manzon Allah. Masoyina Allah, masoyina Allah, da manzon Allah. Zabi daga Allah, shugaba muna bayan kaya Ali. Zabi daga Allah, shugaba muna bayan kaya Ali. Da sunan Allah duk lamari idan zan furta, Allah maulana kai ka kadai ta kai ka wadata, kuma dukkan bauta Allah kai ka cancance ta. Abin nufi da bukata ilahi kai ka wadata, zahirin mu da buya ya Allah ka ba mu wadata dan Ali, dan sayyidina Ali. Allahumma salli ala Mahmud bin Abdullah, huwa maulana huwa sayyidina Aba Abdullah, mukammali ikililin maulana Aba Abdullah, Aba Sabatula khairu khalqi rasula. Allahumma salli alaihi wa ali baiti rasul kama Ali, maulana Ali. Sallama da salati zan yi wa sayyidina Ka'im, mahadiyil ummati maulana Aba Al-Qasim, sanni kalifan annabi wannan zamani na Ka'im, ya tunin Al-Qasim, Aba Al-Qasim. Kullum na baiti tilas ne na samu hadi autan na Ali, Ali. Kullum na yi waka sai na gaida Imam Kumaini, murda ala dan Fatima gani da ɗani yake ni. Allah sarki mai haƙuri ya shehuna Tijjani, jiyali kukulani daga wasu mai zamani, san sharifin dina ba Ahmad Al-Zakzaki mai kaunar Ali. Assalamu alaikum mu'minai ku saurare ni, na zo da ya murna ne a gidan sai Imam Husaini. Ran da annabi ya yi nuni Ali ya zamo mizani, ga dukkan mai imani a ba Imam Husaini. Barkanmu da wannan rana ya masoya annabi ko Ali. Zabi daga Allah, shugaba mana bayan kaya Ali. Barkon murna ta zanyi wa Fatima Zahra'u, sannan Ummu Batula uwar mu maganin kukanmu, da Imama san da Imam Husaini mai ceton mu, da Zainaba sulken mu, ina na uwar mu, gatan Sayyid Ahmad Al-Zakzaki na dalilan Ali, Ahmad autan Ali komanda. Wata rana ce mai girma ban masoya Allah, ran da ilahu ya nuna Ali kalifar manzan Allah, aka zanzan farin ciki daga fuskar manzan Allah, sai yabo gun Allah yayi godiya gun Allah, in ya tara sahabbai nan ya faɗa musu sakon Allah kan Ali, Maula Ali. A hajin ban kwana an dawo ana kan hanya, ga manzon Allah ga jama'a sai ga wata aya, ya ayyuhan nabiyyu ilahu ya rai wada kinaya, za a faɗa masa aya Mustafa maulaya, ballik ma unzila ilaika yau ka faɗa masa yau je sai Ali, daga annabi sai Ali. Manzo yayi murna ya yabawa Allah, ya sa mai shelanta wa bayin Allah, wasu sun ɗau hanya shelanta bisa harkan hanya, ku dawo bayin Allah ku zo in ji manzan Allah, wani sako ne daga Allah za a faɗa in ji kairul mursali. Zabi daga Allah, shugaba muna bayan kaya Ali. Jama'a suka dawo duk suka tantara bayin Allah, suka tattara siddin dawakuna gun manzan Allah, mambari aka yi yayi tudu ku ji bayin Allah, sai manzan Allah ya hau kai yayyaba Allah, dan ya dinga jawabi yayi wa'azi gaban ashabu kan Ali, akan kurki Ali.
maula Ali sai ya daga yi sama'o, ya ce da sahaba gaba ɗaya man kuntum maulahu, fa aliyun maula Allahu aliman walahu, wa adaman adahu, wa adaman adahu, wansir man nasirhu Allahu ka taimaki mai kaunar Ali. Zaɓi daga Allah shugaba muna bayan kaya Ali. Wanda ya yarda da Allah ya yarda cewa ni manzo ne, to ga Allah in ji Allah yaushe ne limami, in ji Allah in ba na nan Ali khalifa na ne, shi wasina ne, shi magazina ne, ku zo ku yi bai aya a sahaba gabana gun maula Ali, maula Ali. Umar farkon bai ayayi murna Ali ne limami, Abubakar yayi bai ayayi murna Ali ne limami, Usman ma yayi bai ayayi murna Ali ne limami, Alhassan limami, ya Ali limami. Allah kai shaida ta inji annabi na fita sako kan Ali. Zaɓi daga Allah shugaba mana bayan kaya Ali. Bayan ɗaya a sahaba nan kowa ya bai'a, matan sirwa aka kawo don kowa ta yi bai'a, suka sanya hannun sirwan arbin kowa ta yi bai'a, su ma sun yi bai'a sun wa annabi da'a. Bayan sun fi danin sirwan manzon ya sanya hannun Ali, bai'a suka yi. Allah kai mana shaida mu ma mun ba limami, annabi kai mana shaida mu ma mun ba Aliyu imami, Fatima ki mana shaida mu ma mun ba bijinki imami, imami ya Ali limami. Allah kai shaida ta na yarda bayan annabi sai Ali, maula Ali. Nan take gaban manzo wani sai ya fito da jafa'i, ka ce mi sallah mi azumi a tun daga fari, yau ka zo tafiya kuma ka ce Ali ne limami, wai ganin ka imami shine limami, wannan daga kai ne ko daga Allah ne, ya tambayi mursali, tambayi annabi mursali manzo kai. In ya ce daga Allah ne in ji annabi ba daga ni ba, to ko daga Allah ne ni dai ba zan bi Ali ba, Allah in dai daga kai ne kai na in ga azaba, aiko ya ga azaba, malam ya ga azaba. Malamai sun kawo daga karanta kar da kai mana isgili, ustaz sarkin isgili. Abubuwa na can gaba malam sai rana ta fati, an yi jayi Usama an ce dukkanin su bi shi, da fushin Allah in ji annabi ga wanda yake bi shi, zama sun bi shi ko kuma sun ki su bi shi. Shi ma malamai sun kawo daga karanta kar da kai mana izgili, kai mai izgili. Ku bani abin rubutu in ji annabi zan yi wasiya, zana rubuta abin da kun rike babata a bariya, mu ma mabukata kar da ku ba shi ya ki biyayya, ya yi rashin tarbiyya ya munano tarbiyya. Wai littafin Allah ya ishe muku kyalabatin almanzali. Zaɓi daga Allah shugaba mana bayan kaya Ali. Muminai na kuka zai yi wasiya an kyafa shi, Fatima na kuka zai yi wasiya an kyafa shi, munafukai na murna zai yi wasiya an kyafa shi, jama'a an bashin ko kuma an kyafa shi. Malamai sun kawo daga karanta kar da kai mana isgili, shaidan sarkin isgili. Annabi ya yi wa fati sai aka je aka zaɓi khalifa, jama'a da yawa suka tattara can rumfa ta sakifa, zaɓawa wasiyar annabi ne zaɓe a sakifa, aka zaɓi khalifa ya gallaza wa latifa. Bari da na tsaya haka murna ce na taho zan yi wa Imam Ali. Zaɓi daga Allah shugaba mana bayan kaya Ali. Sani zaɓin Allah sanni zaɓin manzan Allah, naɗi daga Allah Ali naɗi daga manzan Allah, mai rawani daga Allah mai rawani daga manzan Allah.
wani Allah bawan manzan Allah gun annabi bawa ga mumine kuma sarki ya maula Ali mumini kowa ya talaka ne Ali ne sarkinsa duniya da kiyama babu sarauta sai dai tasa ashabu gaba ɗaya duk sun yarda suna bayansa mumini sunansa kuma sarki sunansa annabi kai mini shaida ni ma na yi mabai ana bi imam Ali maulana Ali nan zana ta ya Allah Allah bani sabati bisa tilbar gwagwarmaya Allah ka daɗe ni kusanci a tsare ni da santsin takalmi na kare na faɗi Allah kare da faɗi tsare ni kare da na faɗi na ci albarkar maulana sayyidina Ahmad dan zakzaki